Hey baby, where are you going? Ina mace kuma me ya haɗi na da gona? Ma'ana ina zaki je? Tudun wada. Hill wada shine tudun wada. Kawai wannan ɗan rainin hankalin ya zo same ni kawai ina ci abinci fajiya kawai sai ya ɗauki filet ɗin haka ya saka a gaban shi yana saka a gaban shi kawai sai ya ɗauki naman ci kawai sai ya kai baki haka ina sai filet ɗin kaza ina ci ban an karba kawai sai su tale farantin gabansa kawai sai ji ne ya an taya shi bakin sa. Duniya kullun sabuwa ce idan kana raye zaka ga tashin tashina da kulumboto kala daban-daban. Ku kalli yadda take kayawa ga abokanai biyu na kud da kud. Sunan fim din SAINA RAMA. kina mace ki mare namiji Ko za ka rama masa ne? idan kin isa ki sake mare shi mari biyu fa Na mare shi. in dai ba kina so ki ga bala'i ki ga masifa a lokaci guda ki ƙara mare shi kin isa Kai a haba kai wai a kai. SAINA RAMA. ina so ki mare shi su goma SAINA RAMA shirin kamfanin Alkausar Movies, kamfanin da ya saba kawo muku fina-finan barkwanci. Wannan sabo bazaurar ta ce dan Allah duk inda na ganka maka magana la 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 la. SAINA RAMA ana ɗaukar fansa, ramuwar gayya na wuce gona da iri. SAINA RAMA. karki taba hajiya karki taba wuta SAINA RAMA. To kaka kara kaka ya take ne a tsakaninsu, wace ƙarya suke shararawa. in ya kwanta in ya so sakin wasu abubuwa da ka san kwanjimuna na mutanen gabas sai dai ki ji dam Salona. ki bani lambar wayanki saboda mu rinka dan caccafkewa lokaci zuwa lokaci kai ko mu wata Me haka? Haka yake har cana aka kai shi za a gyara ka ce sai an cire mai kai gaba ɗaya an san an canza wani. Na irin kazan nan katuwa da kuke gasawa. ta kare aiko Akwai mana. A gasa mata ita. Yanzu nawa ne kuɗin kayanka gaba ɗaya? Naira 3,800. ransa ta ce ta tashi Akwai wayoyi a aljihunsa masu tsada. Sai ku cire wayoyin ku ajiye a gurinku. Idan ya samu sauƙi ya kawo kuɗin ku sai ya karɓi wayoyinsa. wayan wa za a dauka don uwar kai Alhaji. Me kuma delete all? delete all kada ki danna Na danna. ga ki wa kin danna auren ki da sabu za ki wuce Wanda ya rubuta ya tsara labarin Ibrahim Bala. dan fashi ne da sunanka Zainab ana ce mun zi ka taba ji ana cewa namiji zi Mataimakin mai bada umarni Murtala M Shugaba, Abubakar A Abubakar, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Alhaji ban wayarka. Duba mun taliyan nan ta nuna, goge mun hotunan 'yan matan nan. Gaba ɗaya. Dukansu da saƙoninsu. Ga wayan, Na fasa daman agogo zan duba kuma na duba a kicin. da kin ja mun bala'i. Me ya faru Alhaji? Ranar kin sa na goge 40 hadisi na. SAINA RAMA